Masu sauraro barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha muradin zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan garkuwa wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi ni Mama Hanifa da nake kokarin kamu nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 95. Godiya ya kana ya tafi, shi ma ya ja mota ya tafi yana mai jin son Junaidan a ransa. Don shi ne ya sanar da shi komai kan ba'ana da batansu ya gaini da wulakancin da batamawa ke musu, sai dai iya abin da ya sani kawai ya sanar masa. Daga nan gidan Malam Abubakar ya wuce bayan sun gaisa ne yake ce mishi, Alhamdulillah Malam, batun Suleiman komai zai yi sauki. Dan yanzu ina neman zama na musamman ne da shugaban SS da kuma shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa. Insha Allah gaskiya za ta yi aikinta. Cikin jin daɗi Malam Abubakar ce kai alhamdulillah Sheikh, Allah ya maka albarka ya rufa maka asiri duniya da kiyama. Amin amin ya ce kana su kai sallama da juna. Shi ne bai shigo gida ba sai bayan sallan isha'i. Hannun shirke da laidan magungunan da aka haɗa wa shatu wanda na zaƙi ne kuma yana sauƙaƙa naƙuda da izinin Ubangiji. Ganyen bishiyar ce ɗiya ne dirimin ganyen barma gada, ban san sunan shi da Hausa ba, sai kuma zoɓo. Sai cikinki ya kai wata 7 zaki tafasa su, sai ki rinka shan ruwan. Da zaran cikin ya shiga wata 8 sai ki bari. Sai randa duk kika ga alamun naƙuda sai ki yi maza ki tafasa ki yi ta shansa da ɗuminsa. Da izinin Ubangiji wallahi wani kafin ma maganin ya tafasa da yardar Allah Ubangijin sammai da ƙasai za ki haihu lafiya. Yana sauƙaƙa naƙuda sosai, ki haifo ɗanki lafiya ƙalau kuma jajir kamar ɗan Larabawa da izinin Ubangiji. A hankali ya shigo cikin falon inda take zaune Ummi na gefenta. Gefenta ya zauna tare da miƙa mata ledar. Hannu ta sa ta amsa tare da cewa na gode matuƙa Allah ya rufe asiri. Cikin jin daɗi yawan addu'o'in da take masa in ya bata abu ko da bata san ko menene ba abun. Ya ce amin amin na menene? Ta tambaye shi a takaice. Cikinta ya ɗan kalla tare da cewa magungunan da Ummi ta amso miki ne. Cikin sauri ta ce Baffa ya zo ne? Kai ya jujjuya mata alamar a'a, to kai ne ka je? Cikin wasa ya gyaɗa mata kai alamar e. Baki ta ɗan turo gaba tare da cewa shi ne ko ka je da ni Hamma Jabir? Murmushi yana miƙewa tsaye ya ce to ba ni ne na je ba, Junaidu ne ya kawo min shi har balli. Cikin fidda numfashi Ummi ta ce ni ko da har ina cewa gobe Jamil zai kai ni mu amso. Yana mai nufar ɗakinsa ya ce a to Junaidu ya hutashe mu. Daga nan ya tafi ita kuwa Ummi amsar maganin ta je kicin. Raba shi biyu ta tafasa mata rabi ta tace mata shi ta tasa mata a ɗan ta sa mata shi a ɗan madaidaicin bokitin roba mai marfi ta rufe ta kawo mata. Kana ta kulle sauran kuma. Daga rana ta fara sha. Alhamdulillah komai yana tafiya daidai, yanzu cikin shatu yayi watanni 8 cif. Duk bayan sati 2 zai ɗauke ta su je Balli Hospital a yi mata awo su dawo gida. A hankali komai ke tafiya, yanzu cikin ya shiga wata na 9. Yau Asabar ne ba aiki shi sanya yake hutu. In ban da zuwa masallaci ba abin da yake fidda shi. A hankali ta shigo rike da turan abincinsa, da sauri ya tashi tsaye makale da waya a kunnen shi bisa alamu da Umaima yake magana. Ajiye turan ya yi tare da jawo hannunta bisa kujerar 3-seater suka zauna. Matsa can ƙarshen kujerar ya yi, kana ya sunkuyo ƙasa. Hannun shi yasa ya ɗago sawunta da yanzu sun fara ɗan kumbura. Kan cinyarsa ya ɗora sawun nata. A hankali ya sa kafar shi ya makale wayar da yake kafaɗar shi makale wayar da yake, kana a hankali ya sa yatsun shi ya ɗan fara matsa mata yatsun. Cikin natsuwa ya ɗan kalle ta, kana a hankali ya ce ga ta nan ma Umaima, gashi na ga yanzu kafafun nata sun kumbura sosai ma fa. Ba ta ji, sai ta yi ta zama bisa kujera kafarta a ƙasa. Cikin kula Umaima ta ce amma dai ba wata matsalar ko? Da sauri ya ce a'a ba komai, tana lafiya bebin ma lafiya kalau yake. Hannun shi yasa ya gyara mata a kwanciyarta, ganin ta mirgina ta kwanta. Yaushe ne AED ɗinta? Umaima ta tambaye shi. Cikin natsuwa ya ce saura mako 3. Murmushi Umaima ta yi tare da cewa alhamdulillah kaga kuwa su mamma da Antin Rahama ma suna gab da zuwa, dan jikin Jadda da ke yawan tashin masa ya ce
yana buƙatar ganin mu baki ɗayan mu, to za su zo nan da sati 3 amma ban da yaran su. Cikin natsuwa ya ce tsohon nan da tsoro wani tsohon nan da tsoro so yake ya ɗuran mana ya rudar mana da ku yana komai kamar kamar mai barin wasiya. Ni tun zuwa mu auren Harun sai wani cewa yake ko bayan ransa kaza da kaza zai yi kaza, to ni dai fata na Allah ya sa mamina ta ƙara haɗa ido da shi kafin ya tafi. Ya ƙara shi magana cike da rauni da kuma 'yan raha. Cikin rauni Umaiman ta ce ka ci gidanku, ai kai ma abban ka zai tafi. Numfashin ya ɗan sauke still yana yi wa sawunta tausa. Sai da suka gama waya da Umaima ya yunkura zai ajiye wayar kenan wani kiran ya shigo. Wayar shi yana ɗagawa ya ga DSS. Da sauri ya amsa tare da cewa hello sa barka da dare. Yaƙi in sallama saboda sanin kafiri ne ya ƙi yin sallama saboda sanin shi kafiri ne. Barka dai Sheikh Jabir Habibullah Nuruddin Babu Yaro Joda. Murmushi ya jin ogan shi a fagen aiki, ya kira sa da cikakken sunansa a hankali ya ce sa barka da dare. Cikin Hausar Arnataku ya ce kai Sheikh, kai da 'yan uwan Suleiman kun hana mu bacci da yawan addu'o'i, kuna gigita mu da addu'a dole mu fito da shi ko? Cikin dariya da kyakkyawar mu'amala ce sa ba dole mu yi ta addu'a ba tunda ba mu da kowa sai Allah da manzansa, ba mu da mai bi mana bayan gaskiya, masu gaskiya da ake tozartawa, ya za mu yi sai mu haɗa ka da Allah. Cikin dariya shugaban hukumar binciken ƙasa na sirri ya ce gaskiya to ku bar ni in yi bacci, ku zo a yi maganar belin shi. Na yi magana da wanda kes ɗin yake a hannunsa, ya ce shi ma duk sanda zai bacci sai ya ga Suleiman da wasu yara suna ta kuka suna sallah da addu'a kuma da zai sa a duba hakan za a same su. Ni kuwa kwarjinin Suleiman ne mini yawa, ko na je da niyyar bincikarsa sai in ji ban gamsu cewa shi mai sayan kayan sata ba ne. Wani irin sassanyen numfashi ya sauke ta da cewa alhamdulillah, to yanzu wace rana za mu zo a yi maganar belin? Cikin sauri ya ce next weeks. Da sauri ya ce Allah ya kai mu. Daga nan suka yi sallama addu'a Saiful Mumin kenan, gashi su da kansu sun neme su. Nan take ya kira Malam Abubakar sanar mishi komai. Bayan sati ɗaya wanda ya kama saura kwanaki ne cikin Shatu ya cika wata 9, kuma alhamdulillah komai na tafiya daidai. A hankali suke tafiya lokacin da suka fito wurin awon. A nitse suka miƙe ɗan kwarido ɗan har cikin ofis ɗin shi. Bisa tattausar kujerar da ke gefe ta zauna tare da sauke numfashi ta ce gaskiya ya Sheikh, yanzu kam fa na fara jin nauyin cikin nan, in zan ɗaga a ƙafata sai in ji ya tokare ni. Goron ruwan faro mara sanyi da ya ɗauko ya miƙa mata tare da cewa dole ne ki ji haka yanzu tun da cikin yayi ƙasa, alamun haihuwa yau ko gobe ake cewa ko? Rufe goron ta yi bayan ta sha mai yawa, kana a hankali ta ce ni naƙuda kawai nake tsoro, in ba don shi ba ni ko yau ma in haihu mana kawai in huta. Sunkuya ya yi kisin goshinta a hankali ya ce la kada ki damu ke kam Aisha, naƙudar ma ni zan maki kin ji. Ya yi magana cikin wasa da kwantar mata da hankali. Da sauri ta ce Allah ya sa haka, amin amin ya ce cikin murmushi, sai kuma ya fara tattare 'yan abubuwan shi don za su wuce gida. Yana gamawa suka fita suka tafi. Yau Asabar Sheikh ne zaune gaban Malam Abubakar da Lamido daga Ladima. Da Malam Abubakar din ya zo har gida a nitse Sheikh ya ce to alhamdulillah Malam, in Allah ya kai mu gobe kannan maman Suleiman ya Adam da Ashiru su shirya su je Abuja su kai kuɗin belin kamar yadda suka faɗa. Na so in je to kuma abubuwa su mini yawa. Cikin gamsuwa gyaɗa kai kana a hankali ce sai dai kuɗin belin ne wuyar 3 miliyan da suka ci. Kai Sheikh ya ɗan ɗago tare da cewa ba damuwa, na tura wa Ashiru kuɗin a account ɗinsa, in sun je su cire su je musu da su cash. Cikin jin daɗi Malam Abubakar ce kai alhamdulillah Muhammadu, Allah ya maka albarka, na gode matuƙa. Amin amin suka ce kana suka ci gaba da wata hirar tasu daban. Alhamdulillah kuwa su Ashiru sun je lafiya ranar Monday, sun ba da belin Suleiman, sun dawo lafiya. 'Yan uwan shi mata kamar za su mutu don farin ciki. Cikin Shatu kuwa gaba ɗaya ya sauko ya yi ƙasa. A hasashen likitoci saura kwana 8 ta haihu. Yau ta kasance ranar Juma'a ne tun da safe Sheikh ya shirin Juma'arsa.
Da sauri ya fito falon shi sai baza kamshi yake yi, wani tattausan yadi ne a jikinsa lemon green mai masifar kyau, ya sha aiki da farin surfani. Malin din ta yi cas a jikinsa, farin hula mai ratsin lemon green ya kafa bisa tattausan gashin kansa, sai takalminsa sau ciki shi ma lemon green. Da sauri ya ɗan ja da baya, ganin ya kusa ya karo da Aisha ɗinsa da cikinta da ya fito sosai kuma ƙasa sosai, in ka ganta har kamar ta ɗan rami. Cikin kula ta ce, Hamad Jabir, fita za ka yi ne? Matso ta yi a hankali, ya ɗan rungumo ta katkana, ya sa hannun shi ya ɗan shafi cikin a hankali ya ce, fita zan yi Aisha, ina son in je gidan Malam Abubakar don mu gana da Suleiman tunda ya dawo shekaran jiya. Ban samu na je na masa jaje ba. Cikin fidda sansanyen numfashi ta ce, to zaka dawo ne kafin azahar? Kai ya jujjuya alamar a'a. Manna kanta ta da kirjin sakana a hankali ta ce, to kuma zan je makaranta fa. Zan shiga aji daga karfe 11 zuwa karfe 1. Za mu gama takardun da suka rage mana. Ɗan gajeren tsaki ya ja tare da cewa, wannan makarantar ni dai tana ci min rai. Cikin sanyi ta ce, to ai ma mun kusa samun hutu yau, last page din exam din zamu yi. Kai ya ɗan sunkuyar mana hancinsa a wuyanta a hankali ya ce, to yanzu mu je in kai ki da kaina, in na sauke ki sai in wuce gidan malam, kuna tashi in zo in ɗauke ki in dawo da ki. Na san kafin nan kuma lokacin sallah yayi. To ta ce, kana ta je ta shirya ta zurma katon hijabinta. Haka kuwa aka yana sauke ta sai da ya tabbatar ta shiga aji lafiya, kana ya juya ya nufi gidan Malam Abubakar. A falon shi ya same shi zaune shi da Suleiman. Da sauri Suleiman ya taso ya nufi inda yake, cikin yanayin sabo da shakuwa suka runguma juna. Murya na rawa Suleiman ya ce, Sheikh, na gode matuƙa. Allah ya saka maka da alkhairi, ya rufe asiri duniya da kiyama. Ya cece ka da wahalar siraɗi kamar yadda ka zama sanadin ceto ni daga azabar hukumar 'yan sanda da na faɗa ciki. Amin ya ce cike da tausayin ganin yadda Suleiman ya rame ya yi duhu, farin shin nan duk ya tafi. Ga alamun tashin hankali da firgicin da ba su ga masu shi ba. A hankali suka zauna gaban Malam Abubakar da yake sanya musu albarka. Duniya bai taɓa yin ɗaliban da yake so da ƙauna sama da su ba. Cikin kula Sheikh ya ɗan rusunar da kai tare da cewa, barka da hantsi malam. Barka dai Muhammadu, ya iyalin taka da 'yan tagwaye da Jafar. Alhamdulillah duk suna lafiya, sai dai ya Jafar yanzu kusan wata 3 kenan yake yawan yin baccin dare da rana, safe da yamma. Sallah da cin abinci kaɗai ke tashin shi. Ni kaina wasu lokuta sai in yi kusan kwana 5 ban gan shi ba, sai in ni ne na je site ɗinsa. Murmushi mai sanyi Malam Abubakar ya tare da cewa, alhamdulillah, waraka na bisa hanya. Ai bacci ga irin mai lalurarsa alamun sauki ne. Cikin jin daɗi ce, Allah ya sa haka. Amin suka ce gabaki ɗayansu. Kana ya kalli Suleiman cikin kula ce, sannu Suleiman, Allah ya kiyaye gaba, ya takaita, ya sauƙaƙa mana ƙaddarorinmu da ni da kai, dama sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Cikin sauri murya na rawa, hawaye na kwaranya, Suleiman ya ɗago kanshi tare da son danne shashikan kukan da yake ta so masa, ya ce, tabbas wannan yana ɗaya daga cikin manyan ƙaddarori masu zafi a rayuwata. Na kuma samu tsira da kuɓuta cikin sauƙi, kasancewar inda masu yin damar yin magana aji. Amma tun da na dawo Jabir, ban bar yin kukan bayan Allah da na bari a tare a can makargamar ba. Ina kuka har inji numfashi na yana fizgewa. Tun da na fito na bar su ban sake samun na yi bacci ba. Ina jin tausayin kaina, in ji tausayin su. Na yi ta kuka da na dawo da na ga halin kunci da iyayena da 'yan uwana suka shiga. Ina tuno su kuma wani hali iyayensu da 'yan uwansu suke ciki. Sosai kukansa ya tsananta, cikin tsananin kuka da ya sa Malam Abubakar zub da hawaye. Sheikh kuwa sai tauna lips ɗinsa na ƙasa ya yi cikin tausayin waɗanda Suleiman yake magana a kansu, ko da bai san su ba. Shi kuwa Suleiman murya na rawa ce, yara ƙanana sun sadaukar da rayuwarsu domin tawa, sun amsa laifin da ba nasu ba domin ni in tsira. Ko wani hali iyayensu ke ciki, kuma dukansu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Cikin rauni Sheikh ya ce, me suka yi ne Suleiman? Cikin wani irin sheshekan kuka mai ciwo da rauni da tausaya ce, wannan ita ce tambayar da kullum suke yi wa hukumar da ke tsare da mu.
kullum in sun shigo suna dukan su suna azabtar da su. Tambaya ɗaya suke masu shine wai me muka yi ne aka kawo mu nan kuke ta dukan mu, ku gaya mana laifin mu. Zuwa yanzu hawaye sosai Malam Abubakar yake zubdawa, shakkuwa tausayi da rauni sun addabi zuciyar shi, hawaye masu masifar zafi ke tsatsafo mishi. Cikin rauni ya ce to Suleiman sun gaya maka ya aka yi aka kai su can ne? Kai ya fara jujjuyawa yana kuka, murya a dasashe kamar mace ce. Sun ce su ma basu san me suka yi ba, kawai suna kiwo sun shiga sun yi alwala aka zo aka yi ta kama su ɗaya bayan ɗaya. Daga nan aka rufe musu ido. Su dai sun ji an kwana lafiya da su a wannan ranar da asuba aka iso da su wannan makargamar. Ƙaramin cikinsu kullum yakan yi ta kuka yana kiran iyayensu. Da sauri Shek ya ce to amma me yasa aka tsare su kuma su kansu basu san laifinsu ba? Anya ba ƙarya suke ba? Ko dai criminals ne, ka san suna da taurin zuciya. Da sauri Suleiman ya ce wallahi su ba criminals ba ne, tunda na gani a gaban ido na aka yi musu sharri kuma aka sa suka yarda da shi dole, amma sun yarda da shi ne don su tseratar da ni. Da sauri Shek ya ce kamar yaya aka yi musu sharri? Hannu ya sa ya share hawayensa, murya na rawa ya ci gaba da cewa turar da aka kai ni wannan makargaman na yi matukar mamakin ganin waɗannan yaran. Yara ne 'ya'yan Fulani masu tarin kyau da farin fata, sai dai yanayin wahalar da ake gana musu kullum ta sa sun rame sun yi baki. Mafi akasarin kwanaki sai an ɗauke su hotuna ana tursasa su amsa laifinsu. Ni da yake ko tsilina ba a yi ba, wallahi ana dukan yaran nan ina kuka. Da fari na fahimci ko isasshiyar Hausa ba sa ji, tabbacin Fulani ne kamar dai yanda duniya take wa Fulani kuɗin goro. Ga duk wanda aka ji ya iya Fulanci ko yana kiwo to ya zama Bafulatani. So ni ma kai tsaye ne zaton Fulani ne kuma sai aka yi dace da hakan ne. Kullum ana dukansu ina kuka, idan an tafi sai manyan biyu su taru kan karamin cikinsu su ta mishi tofi, don shi irin mutanen nan ne da ba sa jurar wahala. Lokuta da dama yana somewa in an dake shi, sai daga baya ya farfado. Sukan yi kuka in ta taya su. Daga nan muka fara sabawa, ina mamakin raunin su kan iyaye da 'yan uwansu mace da kullum suke tuno ta. Nakan rungume ƙaramin in yi ta kuka don yana tuna mini yarana. A haka dai har ranar wata Juma'a na ce musu dan Allah zan tambaye su me suka yi aka kawo su nan ne. To a nan ne suka yi ta rantse mini da Allah suna cewa wallahi tallahi su ba su san me suka yi ba, kawai an kamo su daga wurin kiwo ne aka kawo su nan. Babban cikinsu ya ƙara da ce mini yanzu shekarar mu ɗaya a nan har da watanni, kullum in an zo an dake mu da dare akan dawo a ce mana mu amsa cewa mu 'yan kidnapping ne. Sukan ce mu yarda kawai cewa mu 'yan kidnapping ne za a daina dukan mu. Mu kuwa ba mu ma san menene hakan ba, sai daga baya muka fahimci masu sace mutane suke cewa a ba su kuɗi 'yan kidnapping ɗin. Ya ce min wallahi tallahi summa tallahi mu ko gyaɗar gonan wani ba mu taɓa sacewa ba. Ba mu taɓa sacewa mu bawa dabbobinmu ba, bare mu sace mutane. Ta yaya za mu yarda da laifin da ba mu yi ba, har a ce mu yi bayani a saka a gidajen TV da rediyo? To ni ma a ranar na ba su labarin abin da ya kawo ni nan. Ga mamaki na sai suka yi ta kuka wai sun tausaya min, gara su ba su da yara sai iyaye. Cikin rauni Suleiman ya ɗan tsagaita kana ya ɗago kan shi ya kalli Shek da sai yanzu hawayen suka samu zubowa. Cikin kuka ya ci gaba da cewa inda na tabbatar da cewa shari ake musu ba su san komai ba sai da aka fara batun beli na. Ran da aka kai kuɗin suka zo suka ce an kawo beli na, amma fa kuɗina ne zai fidda ni ba. Dole sai an samu wanda za a liƙa sharrin su ne suke kawo mini kayan sata ina saya. Ita haka ne za a nuna duniya an kama ainihin masu satan, shi ya sanya ni za a sake ni. Hankali na ya tashi, ina zan samu wasu a yi musu shari a banza, tunda asalin waɗanda suka saida mini sarƙoƙinan nan can dai sun gudu, su kansu hukuma sun kasa kamo su. Cikin tashin hankali na ce musu ni kam babu wanda zan nuna in ce shi ke kawo mini kayan sata ina saya. Sai suka ce mini to ashe ko zan ci gaba da tabbata a cikin makargama babu belin. Ga mamaki na sai yaran nan suka ce to su sun amince in nuna su, da dai a ce su masu satan mutane ne, gara
satan sarƙa kuwa za su samu a daina dukansu da haka, gara su yarda su ɓarayin sarƙa ne, saboda su dai ba su san darajar gol ba, ba su kuma san sarƙoƙin matar gwamna ba ne. Haka yasa na ce musu a'a, ni kan ba zan iya ba, ba zan bari a ɓata musu suna ba. Hawayensa ya share tare da cewa sai babban cikinsu ya matso ni cikin rauni ce kada mu zauna da mu da kai duk mu ƙare rayuwarmu a nan. Mu dai ba mu da gatan kowa a duniya sai Allah da iyayenmu, kuma mu yanzu iyayenmu sun sadakar da za su yi tunanin kashe mu ma aka yi, kuma mu ba mu da yara, kai kuma kana da mata da yara da ƙanne da yayyu waɗanda kai ne gatansu. Mun amince za mu ce duk abin da suke so a fidda kai, in ka fita in ka samu dama ka nuna duniya halin da muke ciki, ka sa makusantanka su samu addu'a, ka sa makusantanka su samu addu'o'in su. Tabbas mun san wata rana gaskiya za ta yi aikinta, mu mun ɗauke ka a matsayin ɗan uwanmu. Sai kuma ya kife kansa a jikin kujera ya ci gaba da kuka, yana mai cewa yana gaya min haka ƙannin shi ma suka matso ni suka ce su sun san tasu ta ƙare a cikin, amma za su tseratar da ni. A haka a gabana ina ji ina gani aka fitar da su waje, aka jera bindigogi da makamai da kuɗaɗen a gaban su, kana aka dasa musu kyamara bayan an gaya musu abin da za su ce. A nan take tambayar su ku su wane ne, cikin bushewar zuciya ganin sharrin da ake musu ido na ganin ido suka ce mu ɗan kidnapping ne. Kana aka sake cewa ku su wane ne, ku wane yara ne, suka ce mu Fulani ne. Sai wallahi sai gashi wanda suke ciki kusa da ni suna dariya suna cewa shegu Fulanin dole sai mun kore ku a ƙasar nan, mun hana ku jin daɗi, mun ɓata muku sunan ƙabilar shugaban ƙasar namu Hegen Bafulatani. To masu sauraro duka ina ga hanan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu zan ci gaba daga inda muka tsaya. Ni Maman Hanifa da nike muku ban kwana nike cewa ni dai wannan episode ya ban tausayi. To ban sani ba ku koya za ku ji shi, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni dauke da ci gaban wannan labarin.